alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon darasin namu. A yau yan uwa darasin namu muna ɗauke da wasu muhimman quote masu matuƙar amfani wanda insha Allah za su amfane mu. Kamar yanzu za ka iya samun wani yana amfani da waya biyu kuma wani lokacin bai jin daɗin yadda zai riƙa ɗaukar waya biyu yana yawo. To kuma idan ya ce zai ɗauki waya ɗaya ya fita, to a wayan ɗaya za a iya kiran shi. Abin nufi da duk wayoyin layukan an san shi da su. To yanzu cikin hanya mafi sauƙi za ka iya amsa kiranka a waya ɗaya. Duk a layin nan naka ɗaya za ka amsa kirorin waya biyu nan, kuma ka aje ɗaya kira ko message, duk abin da zai shigo ne ta wannan wayan naka ɗaya. Amma kafin nan mu je ga shirin namu, don Allah kar ku manta, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin namu, kar ka manta ka danna mana subscribe wato alamar ƙararrawa. Idan kuma bidiyon ya burge ka za ka iya danna mana like. Mu je kai tsaye ga darasin ba tare da na ɓata muku lokaci ba. Farko idan ka zo nan za ka shiga dialer. Idan ka shiga dialer, misali bari mu ga ya buɗe. Kun ga yanzu ya kawo ni a nan. Idan na zo zan yi **2*1* sai in zo in sa number waya. A nan gurin da za ka sa number waya, ba number wayan da yake cikin wannan wayan za ka sa ba, na wancan layin ɗin da za ka bar shi a gida shi za ka zo ka sa nan. Misali sai mu sa haka, bari in sa ɗayan number na wancan wayan da zan ajiye shi gida misali. Yanzu misali ga number na nan wanda nake so kiran da za a ma wannan number ya kasance yana zuwa nan, kuma wanda za a ma wannan ɗin ma zai zo nan duka. To misali sai in zo in yi haka, sai in yi #. Bayan na yi # zan tura hakan nan. Yawa kun ga call for the registration was successful, sai kai OK. To yanzu yanda muka yi hakan nan, duk wani kira da za a ma wancan number da kuka ga na sa na wancan ɗayan layi na, to zai zo nan. Duk wani message ma da za a yi zai zo nan, kuma duk kiran da za a min a ta wannan layin nawa zai zo ta wayata ba tare da wani matsala ba. A dai takaice wannan layi ɗin ya yi replacing ɗin wancan gabaki ɗaya. Duk wani kira da wani abu da zai shigo a can zai zo ne ta wannan layin namu. Bayan kuma ina da buƙatan kowane waya kiran shi shigo a daidai inda ya saba shigowa, sai in dawo in yi nan dialer ɗin dai again, sai in yi #002, sai in ƙara haka, sai kuma in kira. Kun ga majina muga, kun ga call rashin was successful, kun ga in yi OK. Yanzu shi kenan komai zai dawo ya ci gaba da yanda ya saba yi. Duk dai a haka dai muka kawo ƙarshen shirin namu. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai suna Ɗan Gata GSTV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe. Mun gode duk da kuna iya ƙoƙarinku.